annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka bibiye shi zaka ga kowane abu nasa akwai bismillah a ciki. To nayi kokarin ciro mana misalai daga cikin su guda 20 inda duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi shi da bismillah yake farawa. Abu na farko shine karatun alqur'ani, wannan kan a fili yake saboda ikra bismi rabbikal ladhi khalaq da kuma hadisan da muka faɗa cewa idan zai karanta alqur'ani sai ya fara bismillah. Wuri na biyu shine a wajen rubutu, kamar yadda muka ji takardar annabi Sulaimanu zuwa sarauniyar Saba ai rubuce a cikinta cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haka ne ya zama sunna ta annabawa kuma sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan za a fara rubutu a samu albarkar content din da albarkar result din shine ayi bismillah. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko da wasiƙar da zai rubuta wanda ba musulmi bane sai ya rubuta bismillah. Shi yasa wasiƙun da ya rinka rubutawa zuwa ƙasashe na kiran shugabanninsu zuwa musulunci duk da cewa ba musulmi bane, kamar wasiƙarsa zuwa Hirakl azimin Rum da sauransu zaka ga ce bismillahir rahmanir rahim min muhammadin rasulillah ila fulan, daga muhammadu manzan Allah zuwa wani. To tunda ya fara da bismillah ya nuna cewa idan kai ma zaka rubuta, to koda wanda zaka rubuta wa ba musulmi bane ka sa bismillah, saboda kai kake neman albarkar, shi kuma albarkar tana iya shafarsa ta inda Allah ya ga dama. Idan ma ba za ta shafe shi ba, wannan aikin Allah ne, kai dai naka kai ka nemi albarkar. Wannan shi yasa ka ji hadisin da muka faɗa na Abu Sa'id ya karanta alƙur'ani ya yi ruƙiya da ita ga wanda ba musulmi ba, wanda shi yasa malamai suka ce idan aka kawo wanda ba musulmi ba kuma yana da ciwo kaga za ka masa magani, ya halatta ka karanta masa ƙur'ani, ya halatta a yi masa ruƙiya kamar yadda wannan ya karanta alƙur'ani ma wanda ba musulmi ba, saboda kai bukatar ka ita ce amfanin ya same shi ko da ba musulmi ba ne, kuma wannan amfanin yana iya samunsa. To amma inda matsalar take ita ce kar ka je ka ɗebo ta ka ce ni na faɗa, ka zo zana waye sai ka sa bismillah, ko ka zo rubuta jarabawarka a jami'a kawai sai ka danna bismillah. Wannan in ka je ka samu matsala da examinanka, wannan ba ni na gaya maka ba. Sai ya zama da hikima ka san a ina ne inda za ka rubuta kuma kai kake da sulta, da kuma inda za ka rubuta wanda kai ma kana nema ne a baka. To in ka san da cewa zai ja maka matsala, to bismillah ba za ta jawo rigima ba, ballantana ta jawo wani matsala.